Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili na Turanci a Faifai. Kamar yadda muka fara nuna dalilai ko wasu harufa wato wasu la da suke maida wa A sautin shi ya koma na A har ila yau haka zalika za mu ci gaba da ganin waɗannan harufa wanda suke wannan ɗauri ta baya su ɗaure A wato ya koma A. Amma ba kamar wasalin E ba wanda idan yayi ɗauri shi baya motsi baya magana yana shiru ne a wurin ya zama silent ya zama kamar boyayyen harafi su waɗannan harufa suna yin ɗaurin sannan kuma su bar ɗaya daga cikin saudukan su da yake na Turanci a wajen shi ma za a faɗe shi ba kamar E ba wanda yake shiru yake ba a faɗin shi. Yanzu misali a nan muna da wasu ta U a gaban wani baki da yake gaban A sautin A yana komawa A amma a cikin wasu la guda hudu sauti guda hudu da yake da shi U za a faɗe shi da sautin shi na A matukar babu wani wasali a gaban shi baki da yake gaban shi da ya koma mishi da sautin shi na Turanci wato U. Wato yanzu misali a nan ga U ya fita a gaban baki da yake gaban wato TA a wannan yanayi wannan U din zai yi wannan daurin sai sautin wannan A din ya koma A sai shi kuma a karanta shi da ɗaya daga cikin sautin shi wato A inda a ce misali akwai U a nan ko I ko A wato ɗaya daga cikin wasu loli da suke maida wa shi ma wannan U din sautin shi ya koma U na Turanci ba U ba ko A na Turancin da shi ma a nan ba za a karanta shi da A ba saboda haka a nan wannan sauti tunda nan ya zama A sanadiyan wannan U din wannan za a karanta shi da status ba status ba shi yasa a nan yanzu misali idan za a rubuta shi da Hausa zai zama status shine wani mukami ko wani matsayi da mutum yake da shi har ila yau muna da irin wannan yanayin a nan shi ma wannan U din yayi daurin nan sai ya koma da sautin shi na A sannan nan ya mirma da wannan sautin shi na A shi ma maimakon a ce anus kamar yadda muka saba karanta shi yau da kullum zai zama anus shine nan yanzu misali anus shine wato dubura ko wato inda ake ba hayaki ne yake fita sai na har ila yau muna da wannan U din shi ma ya fita a gaban baki ne kwara ɗaya ba bakake ba baki kwara ɗaya da yake gaban wasali A so tunda ya fita a gaban shi shi ma yanzu zai yi wannan mi ara koma bayan ya maida mishi da sautin shi na A sannan ya tsaya kuma da sautin shi kuma na A sai ya zama ba za a karanta shi da stratum wato tamkar ga yanda za a karanta shi kenan da Hausa stratum wato nan ya zama an sa mishi A ya zama stratum nan kamar yadda muke da anus yayi wannan anus ba anus ba haka har ila yau muna da U din a nan yayi wannan aikin nan sautin shi ya zama A shi yasa muke da nature wato tamkar da Hausa ga yanda za a rubuta shi nature tunda yayi wannan daurin so kamar yadda muka nuna ɗaya daga cikin dalilai wanda yake danne sautin tsakiya wato sautin da ya zo wasali da ya zo bayan bakin da yake gaban A a baya ya zama wannan A din za a karanta shi da sautin shi ne na A ba sautin shi na A ba shine wannan ga wannan bakin dama idan I ne ko A ya fita a gaban baki da yake gaban wasalin tsakiya da ya ma wannan daurin sai ya zama ya danne wannan wasalin na tsakiya daga maida mu da wannan sautin shi na A sai dai a karanta shi da sautin A na Hausa kenan shi yasa a nan sai a ce natural saboda wannan A din kamar yadda mu gani a baya yayi wannan daurin ya hana shi ma wannan ya koma ma da wannan sautin shi na A sai ya zama an karanta shi a natural wato natural kenan tamkar yanda za a rubuta shi da Hausa natural wato wani abu wanda yake yanayi yin Allah ne babu yanda mutum ya iya ba yin mutum ba shine natural wannan kuma nature kama halitta ne da shi ma yanayin yau da kullum ko yanayin mutum wanda Allah ne ya halicci mutum da shi wannan kaɗan daga cikin misalai kenan da za mu gani wanda a duk inda muka ga wannan zubin ba mu ce 100% duk inda aka ga zubin nan haka yake ba amma in dai a dokan karatu ne na Turanci musamman asalin kalmomi na Turanci ba wanda ya aro daga wasu yarurruka na duniya ba daban-daban idan muka ga kalma da irin wannan zubin A sai kuma baki sai wani wasali wato U a gaban bakin
zai koma ma da wannan A din sautin shi na A sannan shi ya tsaya a wasalin shi a sautin shi na wasali sai wannan A din ya zama A shi kuma ya zama A wannan zubin duk inda yake aka ganshi haka a duniya wannan kowani kalma ne na turanci inda yana da shi wannan tsarin za a dauke shi a karanta indai ba wanda nace kaman ya araba ne amma cikin kalmomi da suke da irin wannan zubin cikin kashi 100 kashi 95 zuwa 97 duk inda aka ganshi haka wannan tsarin za a mishi to sai na biyu idan aka ga shi ma A da A wato A ya fita a gaban baki da yake gaban A shi ma wannan A din yana wannan daurin ta baya sannan sai a karanta shi kuma na gaban da sautin shi na Hausa yanzu misali nan ga A anan ga A anan yayi wannan daurin anan nan zai zama A sai shi kuma nan ya koma A din shi na Hausa saboda babu wani wasali anan gaban shi kaman E kenan ko I da zai iya maida mishi da sautin shi shi ma ya koma A sai ya zama nan an karanta shi da data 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 wato shine nan data wato da Hausa yanda za a karanta haka kaman nan yanda muke karanta wannan data shine data din da muke cewa sai kuma nan gashi shi ma har ila yau akwai A din anan ga A sai wannan daurin shi ma da yayi mishi har ila yau nan kuma zai koma A din shi saboda babu wani wasali wato kaman E da zai iya mishi daurin shi ma ya koma A din amma shi yayi anan sai ya zama fatal fatal ba fatal ba zai zama fatal wato da Hausa haka zamu rubuta shi fatal kaman wani abu gagarumi ko mummuna kaman fatal accident ba fatal accident ba fatal accident wani kaman mummunan hadari sai na har ila yau wani abu kaman da ya shafa haihuwa shi ma ga A din nan ya mu wannan A din dauri haka ta baya maimakon a karanta shi da natal kaman yanda muke cewa natal natal a'a yayi wannan daurin zai zama natal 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 wato wani abu da ya shafi kenan haihuwa kula da yaro ko kuma kula da ciki na lokacin haihuwa idan aka same shi shine natal to har ila yau muna da wannan misalin shi ma ga A ya fita a gaban baki da yake gaban wannan A din shi ma zai yi wannan daurin maimakon mu karanta shi da satan kamar yanda muke karanta shi amma sanadiyan wannan sautin wannan A din yanzu ya zama A sai mu karanta shi da A sai kuma nan A sai mu ce satan satan wato shine shedan satan satan wato shine shedan haka har ila yau muna da wannan shi ma yayi wannan daurin shi ma yana nan kuma anan da sautin shi na A tunda ba wani wasali shi ma anan gaba kaman E kenan da zai iya mishi daurin sai ya zama nan ya zama vacant vacant ba vacant ba kaman yanda muka saba karanta shi yau da kullun wato tamkar da Hausa ga yanda zamu karanta shi kenan vacant wato wani wuri da ba kowa ko kuma ba wani abu so kamar yanda muka saba gani mu ce wasali tunda nan kaman yanda muka gani anan na natural wannan ya danne shi to shi ma wannan I din da yake nan yanzu ya danna wannan I A din shi ma ga maida mu da wannan sautin shi sai ya zama duka za a karanta su da sautin Hausa wato maimakon mu ce mishi satanic tunda wannan ya aiki nan sai yanzu zai zama satanic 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 wato tamkar ga yanda yake da Hausa kenan satanic wato wani abu kaman na shedanci za a ce shedanci ko wani abu da ya shafi kaman aikin shedan sai a ce satanic to wannan kenan shi ma game da daurin da sautin A yake ma sautin A ta baya ya maida mishi da sautin shi na A so kamar yanda na faɗa zan ƙara jaddadawa ba mu ce 100% duk inda aka ganshi haka bane amma akalla kashi 90 a binciken mu kashi 90 zuwa 95 kalmomi da suke da irin wannan zubin dukkan su A idan ya fita a gaban baki da yake gaban A yana wannan daurin ya koma ta baya koma mishi da sautin A a binciken mu kalma guda ɗaya ce kawai ta fita da bambanci wato ita ce maimakon a ce venal a ce ta yi daurin sai zuma bata yi ba sai a karanta shi a venal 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 a binciken mu iya binciken mu iya kalmar da muka gano kenan wanda tana da irin zubi na harufa irin haka amma sautin A din nan bai zama A ba ya tsaya a AA din shi nan gaba kuma zamu ga yanda shi ma wasalin Y yake irin wannan daurin ma A ya koma shi ma mishi da sautin shi na A wato misali idan ya fita a gaban baki da yake gaban A shi ma yana wannan miƙara koma bayan sai ya zama nan A sai nan kuma shi yana da sauti akalla guda uku mu ce zuwa hudu sai ya zama ya dauki sautin shi na E
ba zai dauki sautin shi na ai ba dan idan ya fita a ƙarshen kalma mai harufa hudu dama sautin shi a mafi yawan wurare dan wurin da muka samu abin da ake kira exceptional cases wato wanda ya dan bambanta da ka'ida na doka guda uku ne zuwa hudu kamar a kalman deny ƙaryatawa anan ya fita a ai ne sabanin idan ya fita ne a gaban kalma da ta kare da f yake daukan sautin I wato kamar irin su signify ko su amplify nan yake daukan sautin I wannan sai ya zama shi an samu dan bambanci haka irin kalman occupy nan p ne occupy nan maimakon shi ma ya fita da sautin I so banda nan wuraren irin wannan da ya zama sune exceptional case wato wanda su zo sabanin yanda dukan ko ka'idan yake to duk inda aka ganshi a wurare wannan yanayin yake dauka yana fita da sautin e ne idan ya fita a kalma mai harufa hudu zuwa sama idan ya fita a karshen kalma matukar babu f a wurin a kafin y to shi yasa nan sai ya zama tunda yayi wannan daurin sai a ce lady ya koma mishi da sautin shi na a sai kuma nan ya tsaya a e din shi shine wato misali nan da Hausa sai mu ce lady wato budurwa kenan haka nan ma yayi wannan daurin sai mu ce navy wato sojan ruwa kenan haka nan ma yayi wannan daurin sai mu ce lazy wato malalaci lazy kenan haka ma anan yayi wannan daurin har ila yau sai mu ce many ga yanda yake da Hausa many exceptional case saboda a duk inda y ya fita in dai a kalma ce mai harafi biyu zuwa uku yana fita da sautin I amma a any shi kadai ne kawai shi ma ya zama exceptional case kalma mai harufa uku inda y ya fita a karshen kalman ya zama bai dauki sautin y ba I sai ya dauki sautin e kaman amma sauran kalmomi irin su sky irin su fly irin su fly irin su style da sauransu duka idan aka gansu haka irin su by da sauransu kamar yadda muke kala mai harufa biyu zuwa uku yana daukan sautin I ne amma wannan ne kawai exceptional case inda ya bambanta da sauran so haka har ila yau I shi kadai baya irin wannan juyawan ya maida ma da sautin a sautin shi ne a sai dole ya zama yana hade da wani harafi saboda shi kadai baya iya yin wannan aikin shi yasa anan yanzu muka ga I da S ne maimakon a ce ga I ne shi kadai a wasali sai muka ga I da S idan suka hadu haka su biyu suna irin wannan daurin su tsallake baki kwara daya ba bakake ba baki kwara daya suke iya tsallakewa su maida ma da A sautin shi na A sannan kuma a karanta su da sautin da suka fita da shi a wajen shi yasa anan yanzu misali muke da haka nan sun yi wannan daurin sai a ce basis shine nan yanzu misali yanda muka karanta shi da Hausa so yanzu yanda muka saba karanta wannan mun saba karanta shi a basis to a da I ba su a cikin kalmomi da idan suka sa s a tsakiya sautin shi yake komawa z kalmomin da idan suka sa a a tsakiya sautin shi yake komawa z I ne da a idan suka sa s a tsakiya sautin shi sai ya zama z so dalili kenan da yasa nan ban karanta shi da basis ba kamar yadda muka saba karanta shi basis sai dai basis amma irin su misali visa ga I ga a sun sa s a tsakiya shi yasa nan sautin shi zai zama z irin su partisan wato abu da ya shafi na siyasa partisan wato abu da ya shafi siyasa shi ma ga I ga sun sa shi a tsakiya shi yasa sautin shi sai ya zama z haka irin su mobilization victimization da sauransu to basis yana nufin wani abu muhimmi kenan wanda yake ko makasudi so haka nan muna da I da S din nan shi ma yayi wannan sun yi wannan daurin shi yasa nan sai ya zama rapist wato mai fyade haka nan ma gashi sun yi wannan daurin su ma har ila yau sai ya zama ba yanda muke karanta shi sadist ba sai ya zama sadist wato kamar wani mai fushi da fushin wasu kenan ko fushin wani shine sadist wannan kenan to haka har ila yau kamar yanda muke ai shi kadai baya iya yi nan kuma I da O ne shi ma har ila yau suke irin wannan mi ara koma bayan su maida ma da A sautin shi shi ma na A ba na A ba idan suka fita a gaban baki da yake gaban shi shi yasa anan yanzu misali muke da location low
KKKKation location saboda nan sun yi wannan daurin shi ma sai zama location ga yanda tamkar zamu karanta shi kenan da Hausa location wato wani wuri sai nan kuma sun yi wannan daurin har ila yau ya zama station wato tasha kenan shine tamkar yanda zamu karanta shi da Hausa kenan station sai kuma nan nation shi ma ga yanda zamu karanta shi da Hausa nan station tasha nan kuma nation wato kasa sai nan application wato kaman wani neman wani abu kenan takardar neman wani abu ko sanya wani abu shine application so kaman yanda muka ce a yana wannan dannin shi ma nan yana da wannan misalin saboda muna da a anan so zai hana sunan saboda nan sautin nan ya zama a kamar yanda muka gani a nan satanic muka gani a natural to shi ma nan zai zama national muna da nation ba za ka ce national ba saboda wannan a din nan da ya fita sai dai ka kira shi national idan ka ce national ko national da ne amma abin da muke so mu gane a nan sosai shine wannan a din shine yanzu ya hana wannan io din nan su maida mu da wannan a din sautin shi na a kamar yanda suka yi a nan sai dai dole ya zama na an karanta shi da a din shi sautin shi na Hausa saboda nan shi ma ya zama a din shi shi yasa ya zama national wato wani abu wanda ya shafi na kasa kenan na kowa da kowa so wannan kamar yanda muka faɗa duk inda aka ga zubi kalmomi da irin wannan zubin haka so wannan ka'idan da muka nuna haka ake karanta su kuma yana ɗaya daga cikin abubuwa ko dalilin da yasa wani sayin a wajen yin turanci ga abin da muke so mu faɗa amma sai mu koma mu faɗi wani abu daban wanda ya san turancin sosai idan ya ji yanda muka karanta abun zai mana dariya so waɗannan shine ka'idoji ko kaɗan daga cikin ka'idoji abubuwan da suke maida wato sautin a ya ɗauki sautin shi na a ba zai ɗauki sautin shi na a ba ko na sautin shi na o kamar yanda muke yana da sauti akalla guda uku a karatu na turanci so nan gaba kuma za mu ga su ma sauran harufa ko wasu la da suke wannan mi ara kuma bayan su koma ma da a sautin shi ne a ya zama an karanta shi da a ne ba a karanta shi da a ba ko kuma wanda suke har ila yau dannewa din a matsayin wasali na farko a kalma ya zama a ba a din ba nagode to sauran harufa kuma wanda har ila yau suke wannan mi ara koma baya din kamar yadda muka faɗa mu ce I shi kadai baya iya yi sai dole I haɗi da wani harafi su ne kamar nan yadda muka gani I da N idan I da N suka fita su ma a gaban baki da yake gaban A suna tsallake wannan bakin shi kadai su koma ma A da wannan sautin nashi na A ba na A ba ko O shi yasa nan yanzu misali muke da locating nan gashi su biyu nan sai zama a sai kuma na ing saboda sun fita a gaban bakin da yake gaban a sun yi wannan mi ara kowa bayan sai zama locating wato shine tamkar da Hausa yanda za mu rubuta shi kenan a nan locating haka ma har ila yau idan muka duba locating kamar shine zayyana ko nuna wani wuri ko wani abu haka a locating din shi sai har ila yau idan muka duba akwai taking nan ma gashi sun kara karba wato taking sun yi wannan mi ara kuma bayan baki kwara ɗaya sun tsallake shi ta baya suka maida mu da wannan a din sautin shi na a sai ya zama taking wato ga yanda suke kenan misali da Hausa taking shine karba har ila yau gashi wannan shi ma stating wato kaman wani fayyace wani abu a rubuta shi a fayyace shi dalla-dalla a faɗe shi shine stating shi ma gashi wannan abun suka yi sautin saboda suna nan sun yi wannan mi ara koma bayan aka faɗi sautin a din da sautin shi na a wanda na ce diphthong ne amma saboda wannan ya shiga wannan i din yana nan idan e ne ma ya mishi wannan abin e din ya koma ya manne da nan ne so mu tunda ga yanda muke jin sautin a Hausa a amma tunda ba mu amfani da wannan a mu ce bari mu amfani da mafi sauki wato a wanda muka fa amfani da shi kenan wato a rubutu na turanci so haka har ila yau gashi gaming shi ma yau sun yi wannan abun har ila yau sun koma mishi da sautin shi na a saboda yana da i a cikin shi shi yasa ya zama a din sai ya zama ya zuke sun maida mishi da sautin shi na a
ya zama za a faɗe shi da gaming, wato yin game kenan. So har ila yau muna da misalin I da A, kamar yadda na faɗa, shi kadai I baya iya yin wannan abu, sai dole ya hada da wani harafi, wato wasali ko wani baki, shine za su iya ma wannan sautin A din wannan abun. So shi yasa nan misali muke da nan, gashi sun fita a nan, nan kuma gashi sun fita a nan, nan ma ga wani ƙarin misali da muka gani a nan wurin, saboda sautin nan din ya zama sanadiyan wannan, su ma I da O kamar yadda muka gani a bayan nan ba za a karanta shi da A ba ko iya, sai dai zama I. Nan sun yi wannan daurin, sai zama na an ce A, A, VA, VA, shan nan ya zama A, A, aviation, saboda nan ya yi A, nan ma sun kara yi aviation, shi ne abin da ya shafi jirgin sufurin zirga-zirgan jirgin sama. A, A, VA, A, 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 shan, saboda A, VA, A, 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 shan, saboda nan din su mai da shi wannan E din. Aviation, aviation, wato shi ne zirga-zirga na sufurin, na sufurin jirgin sama. Na har ila yau muna da A, gashi har ila yau sun yi wannan abin avian, A, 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 saboda sun mishi avian, shi ne muran tsuntsaye, avian, avian. Sai nan kuma kamar nan muna karanta shi a aviation ne, saboda ba mu la'akari da wannan ka'idan. Haka ma nan mafi yawa mun fi karanta shi a avian, saboda ba mu amfani da wannan ka'idan avian. So haka shi ma wannan muna karanta shi apiary, ba mu amfani da wannan ka'idan, shi ma ya kamata ya zama a apiary, apiary shine kiwon zuma, apiary, apiary. So nan gaba idan muka zo tagwayen wasila, za mu ga wannan wasalin I da A suna da sauti akalla guda biyu ne a karatun Turanci. Idan suka fita ba tare da wani wasali kamar yadda wasali yake a nan farko ba, suka fita a tsakiyar kalma, to sautinsu yana zama aya ne, ba zai zama iya ba. Amma a ƙarshen kalma sautinsu yana zama iya ne. Amma idan suka fita a tsakiyar kalma ba tare da wani wasali haka a farkonsu ba, sautinsu yana zama aya. Shi yasa misali muke da irin su dial, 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 ga yanda za mu rubuta shi da Hausa, sai mu ce dial, aya. Haka ne muke da liable, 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 sai mu ce shi ma tamkar za mu rubuta shi da Hausa, za mu yi mishi haka kenan, liable, liable. Haka kuma laya, makaryaci, laya, shi ma saboda babu wani wasali a nan ɗinsu, kamar yadda wasali ya fita a nan na A, shi yasa nan shi ma zai zama aya, sai zama laya, makaryaci. So nan gaba idan muka zo wajen tagwayen wasila, sautin IA din nan za mu ga shi ma yadda yake komawa ya zama aya, da kuma lokacin da yake zama iye, da kuma lokacin da yake zama iya a karatun Turanci. So abu na gaba da za mu gani shine O da U da R, ko kuma O da R, idan su ma suka fita a gaban baki da yake gaban wasalin A, su ma suna wannan mi ara koma bayan, su daure shi ya koma sautin shi na A, ba za su karanta shi da A ba. Shi yasa yanzu misali a nan ga su a nan, kuma ga shi a nan, sun yi wannan aikin, shi yasa sai a ce labor, labor, labor. Ba mu ce labor ba kamar yadda aka saba karantawa a gari, saboda idan O da U da R suka fita a ƙarshen kalma, indai a ƙarshen kalma ne, sautinsu yana zama A ne. Haka ma idan a rubutun America ne, O da R suka fita a ƙarshen kalma har ila yau, duk sauti ɗaya suke badawa A. Shi yasa yanzu misali muke da irin su actor, ba za mu ce actor ba, saboda nan ya zama A, sai mu ce actor. Haka nan muke da irin su director, shi ma saboda nan director. To haka shi ma kamar yadda muke ce professor, a'a, ya kamata ya zama professor, professor. To nan labor, wato wani aiki kenan ko, saboda sun yi wannan daurin kuma sun zama da sautinsu na labor. Wannan shine rubutu ko yanda turawan Burtaniya kenan UK suke rubuta labor dinsu, wanda na America ba su sa U din nan, sai dai R, amma dai yana nufin abu ɗaya ne. Sai wannan favor, wannan favor, kamar wani shi ma za a iya kiran shi kamar wani uzuri, ko kuma wani dan ƙara ma mutum daga kafa haka, da za a dan daga ma mutum kafa ka dan mara mishi baya a wani abu, shine ake kira favor. Shi ma har ila yau sun zama sautin sana'a,
kuma sun koma da ma wannan sautin shi ne A shine yanzu tamkar misali da Hausa kenan yanda za mu rubuta su haka har ila yau wannan su ma gashi yayi wannan daurin shi ma ya zama sautin su yana nan a sai kuma nan sun koma da sautin su na sun koma mishi da sautin shi ne A shine sai da Hausa mu karanta shi a major major ba major ba major major ba major ba wato wani abu wanda yake shi ma kaman muhimmi kenan har ila yau ga wannan shi ma anan sun yi wannan abun sun koma mishi da sautin shi ne A kuma sun tsaya a sautin su na A sai a ce saver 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 shine wato yanda zamu rubuta shi da Hausa saver wato yana nufin santi santi kenan har ila yau gashi nan sun tsaya a sautin su na A kuma sun koma ma da wannan sautin shi ne A sai mu ce razor ga yanda zamu karanta shi da tur da Hausa wato razor saboda sun tsaya a sautin su na A ga A din kuma sun koma ma da wannan sautin shi na turanci A shi yasa ya zama razor razor misali na gaba da zamu gani har ila yau shi ma akan I ne da E wanda kamar yadda na faɗa I shi kadai baya irin wannan I bai iya yin wannan aikin sai dole ya hada da wani wasali ko baki da zai kara mishi karfi ya mara mishi baya dan a yanayin nazari da muka yi a harufa ma kansu akwai mazaje da mataye mazaje wanda dole sai sun hadu su kadai za su iya aikata aiki amma matan harufa sai sun hadu ko sun samu goyen baya ko kariyan wasu harufa din ne za su iya aiwatar da abin da ake so so nan su ma idan suka hadu za su yi wannan mi arako ma bayan su koma mai da sautin shi na A sannan su kuma su tsaya a sautin su da yake saboda I da E yana da sautuka da yawa amma ya danganta da harafi da ya fita a gaban su nan shine yake dada alamanta wani sauti ne za su dauka kamar yanzu misali a nan a koda yaushe kake karatun turanci kaga N idan muka zo zamu ga sautin I da E wanda yana da sauti kusan akalla 5 zuwa 6 a karatun turanci amma a koda yaushe kaga N a gaban I da E to suna daukan sautin iya iya wato iya haka suke dauka shi yasa anan tunda sun yi wannan daurin misali ya koma A A A sai kuma nan sun zama iya sai a ce alien alien wato shine nan misali A say lion alien A lion A A lion wato bakwan haure kenan sai nan har ila yau gashi sun yi wannan daurin shi ma sai ya zama A ga iya sai ya zama salient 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 wato wani abu wanda yake is noticeable ana iya ganin shi karara gadaga ba wani kuma saboda muhimmancin shi ko amfanin shi shine salient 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 wato shine nan salient kada a manta na ce idan n ya fita a gaban su sautin su yana komawa iya so haka ma har ila yau zaka iya ce patient patient saboda nan sun yi wannan abun shi yasa sautin nan ya zama a nan kuma ya zama iya sai a ce patient amma in ka ce ma patient is still okay ba damuwa amma patient patient shine nan misali shi ma suka mishi wannan ai abin nan aikin na dauri din patient shine kaman mare lafiya wanda bai jin sauki kamar yana kwance a asibiti haka har ila yau muna da sapient sapient sun yi wannan daurin har ila yau sun koma mishi da a sai kuma I e din sun zama kamar yanda nace iya sanadiyan wannan n din sai a ce sapient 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 wato kaman wani wayayye ko kuma mai kokarin nuna wayewa al'amuran shi shine ake kira sapient to har ila yau zamu kara ganin ga I din nan amma da v ne ba shi kadai ba idan suka fita a gaban baki da yake gaban A sautin su suna yana nan a ib sai kuma nan yanda yake wannan daurin so wannan yana wani da wani doka da muke kiran su yan hudu wanda duk inda a karatun turanci kaga I T da I da V a karshen kalma wannan ya kamata a ce yayi wannan daurin shi ma nan ya zama I sai ya zama 5 yayi shiru sai a ce five amma saboda yanayin doka sun zo a karshen kalma ne shi yasa muke kiran su yan hudu sai dai ka karanta su kawai da tib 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 to shine nan misali yanzu muke da gaso anan sun yi wannan aikin sun zama mishi da nan native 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 shine wani abu na kaman gargajiya ko na gargajiyance native shine yanzu nan misali gaso sai a ce native haka nan ma narrative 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 kaman wani
labari haka na zayyana labari ko a labarance narrative ko wani labari haka dai wanda aka fade shi shine narrative shine yanzu misali ga yanda suke da Hausa sai shi ma wannan stative stative wato kamar a ce a zayyanance inda yake kamar a rubuce haka da sauransu shi ma gashi daurin da suka yi anan haka da sauransu to domin karin bayani ina ga waɗannan su ne wasu daga cikin wasu la ko harufa wanda suke irin wannan dauri din su koma ma da a sautin shi ne a domin karin bayani akwai littafi da insha Allah za a iya nema koyi karatun turanci ko kuma shafin mu da yake Facebook wanda muke kiran shi shima koyi karatun turanci za a iya ganin karin bayani idan ana bibiyar mu a wannan shafi yanayin yanda sautin a yake komawa ya zama a ko kuma yake zama a ko kuma ya zama o amma yanzu a madadin mai wada Ibrahim wanda yake shine malamin ku a wannan fili na turanci a faifai insha Allah idan kuna son karin bayani ko kuma bidiyon mu a kodi yake ku danna subscribe saboda samun sirrin wato li'irabin ganin li'irabin kalmomin turanci da kuma shi turancin kanshi nan gaban insha Allah jinoli da zamu yi jama'a anan nake cewa mu huta lafiya.